Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa sirrin kiranye. Shin kana ko kina da wanda ya bar gida ake so ya dawo shekara da shekaru amma ba a san inda yake ba ko kuma sai dai a ji labarinsa ya ƙi ya dawo gidan? To a kwantar da hankali, a daina damuwa. A samu kayan da ya taɓa sawa ko riga ko wando. Ana zaunawa a kai ne to kafin a zauna daman za a samu farin ƙyalle a sa gishiri a samansa. To sai a zana bismillah a sama. Ana buɗe mimun ɗin bismillah ne. To sai a sa sunan shi. Sai a ja bismillah nan 313. Amma 1000 za a kira sunansa. In aka zo ƙarshe 13 to duk ɗaya shi ma za a kira sunan wanda ake so ya dawo. To insha Allahu zai zo inda kuke da gaggawa. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa in an ji daɗi a mana comment da Sallallahu Alaihi Wasallama.